A yau muna tare da Garzali Miko da Adam Zango. Za mu yi gasan kalaman soyayya tsakanin su biyu, mu ga wanda zai iya cinye wannan gasar da za mu ba shi babbar kyauta. Don haka mu fara da Adam Zango. Zaki zamo madubina, suka burina kar na zamo da bambaya. Waƙa ta yi daɗi, masha Allah. Wake da lafiya. Ku je zuwa ga Garzali Miko. Baby. Alkawari baby, wacce nake kauna ce ta kira ni ta bai in kyauta da rai da rabo sai na. Garzali Miko waƙa ta yi daɗi, na baka 45 ɗan maimaita Adam Zango. Sama mai bayani hankali za ya kwanta. Adam Zango na baka maki 75. Maimaita Garzali Miko mu gani. Inda rai da rabo sai ka zama angona baby. Wanda nake kauna ce ta kira ni ta ban kyauta. Da rai da rabo sai na zama. Kai Garzali, waƙoƙin nan hannu sun kulle min kai, na kasa a cikinsu wanne ne ya ci challenge ɗin nan, masoya na ku. Yana kashi na biyu. Insha Allah za mu raba muku wanda ya cinye gasar.